بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدري الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من الغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. إنوا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركم مديو وبنجي مدعو ككين سركي إن ياي مغنى أمان ديكي أعد الله لهم عذابا شديدا سوى أن الأمون سوك شودي سوك وتي سون كافر كيدا أن نباونسو سون قليتا سو سون كما كافرتا دلتتهن دا الله سوكر الله أبنجي أبينا من إلين شيرين دا أي مسو يا شيري يا مسو أزابا ميستانا ينجسكي تو سبو دا كو والأمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم فاتقوا الله كجيس أولون الله يا أولي الألباب يا معبوتا هنكالي أتكين سدو من دون دا إيمان دا النبي صلى الله عليه وسلم يا إيمان دا الله دا كما القرآن متن إنما هنكاليني إن دا باش دا هنكالي دا أبي رون جماعة أزامنين نكافر كادا أبند الله يا إيكو النبي سا دشيدا أبند أكسو كرمسا سبو لهك يتفتق الله يا أولي الألباب الذين آمنوا يا قوات أن تكون إيماني واتوبي دنغنا مو الأمة أكم واني أو إيماني كلهم دكايشي كازما كنا دكاتين أولو الألباب وأن الله أبنجي زي ساكا مسودا أبند زا أمبتا واتوبي أكا أمبتا تنوات أنن آيوي يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا الله يا سوكر مكودا أبن أمبتو منيني شي القرآن دكما شي النبي كانسا دكان سو أبني wanda in ka tuna su zaka tuna da Allah tabaraka wa ta'ala madaukakin sarki. Rasulan yatlu alaikum ayati llahi wato ambato abin ambato da aka aiko muku shine wato manzo na Allah wanda yana karanta muku ayoyin da Allah ya saukar a cikin wannan littafi mai irma wato alqur'ani. Rasulan yatlu alaikum ayati llahi mubayyanati yana karanta muku ayoyin Allah halin kasancewar su bayanan nune kuma yana karanta muku su kuma yana bayyana muku su yana bayyana muku ma'anar kuma yana nuna muku yanda za ku aikata su kuma ya koya muku yadda za ku kyautata imaninku wato da ikhlasi cikin aikata wa'annan abubuwa da Allah ya saukar a cikin wannan alqur'ani. Me yasa ya saukar muku da wannan littafi? Li yukhrij allazina amanu bihi ya fitar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai min adh-dhulumati daga dufan kafirci da shirka da munafunci da dudde wato rashin gaskiya. Haka dai Allah ubangiji ya kaddara cikin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun waɗanda li yukhrij allazina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur ya fitar
ta a fitar su daga duhun kafirci zuwa musulunci da na daga da haske musulunci da imani da kuma ihsani kamar yadda dai annabi ya rattaba su wa man yu'min billahi wa yamal salihan duk mutumin da ya imani da Allah kuma ya kyautata ayyukansa nudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar Allah yana ce za mu sa shi cikin aljanna wanda ƙoramunta suna ta gudana karkashinta khalidina fiha abada su madawwama ne a cikin wannan ni'ima na aljanna har abada qad ahsana Allahu lahu rizqa Allah ya kyautata masa shi wanda ya rabauta da irin waɗannan abubuwa Allah ban ya kyautata masa arziki ya kyautata masa arziki mai yalwa الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير الله الذي خلق سبع سماوات الله مهلكي shine wanda ya halicci sammai guda bakwai wa min al-ardi mithluhunna kuma halicci da kasashe irin su bakwai sama bakwai kasa bakwai mislahun yatanazzalu al-amru bayna al-amrin kuma yana gudana tsakanin sama da kasa li ta'lamu anna Allah don ku san cewa Allah tabaaraka wa ta'ala ala kulli shay'in qadir yana da iko akan dukkan komai wa anna Allah qad haata bi kulli shay'in ilma Allah ubangiji ilimin shi yake waye da komai ba abin da zai fita daga cikin ilimin sa to akwai hadisai da yawa wadanda sun zo a cikin wadannan ayoyi wato Allah halicci sammai guda bakwai a cikin Bukhari manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana magana kan wanda aka nutsar da shi a kasa ko kuma shiqarun dai a kasashe har guda bakwai duka da ya ji to muna imani da sammai bakwai kasashe bakwai kaifiya in ka ce za ka shiga wani lungu wanda bai kamata kuma a shiga ba kamar yadda dai ana ce waɗannan ƙasashe duka suna da a cikin kowane ɗaya a cikinsu wani annabi kamar annabin ku Adam kamar Adam naku Nuhu ka Nuhu na Ibrahim kamar Ibrahim naku Isa to wannan hadisi ba za a yi aiki da shi ba domin waɗanda suna cikin ƙasashe duka tunda annabi ya zo waɗanda suna cikin sammai guda bakwai duk imanin su je da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke ƙasashe guda bakwai duka suna imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa Adam nasu daban namu daban to wannan wani ne ya faɗa amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi haka ba domin kamar al'ummu daban-daban kenan kuma shi yanda manzo Allah ya bayyana kowace sama ta fi wata wanda tana sama dai kamar dai sammai yadda dai ubangiji ya faɗa saboda haka batun hadisin ke annabawa daban-daban ai duk annabi na Allah kam duk mun yi imani da shi duk annabi mu ne ba yadda za a ce an samu wani annabi ba namu ba an samu Muhammadu ba namu ba ba wani Muhammad sai dai namu din ne wato Allah ya faralta imani da shi akan mu da kuma akan waɗanda suna sammai guda bakwai da kuma waɗanda suna cikin ƙasashe guda bakwai ɗinnan dukansu haka dai sauran annabawa ma duka duk wanda ya imani da Allah daga aljannu da mutane zai yi imani da abun da mun yi imani da shi alqur'ani kuma ɗaya ne shi ne littafin Allah wanda yana nan yana hannunmu ba shi da wani nabiyu ba shi da wani daban wato alqur'ani dai alqur'ani ne Allah ya taimake mu duka بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم يا أيها النبي يا كي النبي يا محمد لما تحرم ما أحل الله لك ما يسا كان حرمت أبين الله هلت مكا تبتغي مرضات أزواج دون كان نما يردر ما تنكا كان النبي صلى الله عليه وسلم كان بايا سووني تاريد شيء فشيد شيء
ko kuma ya shiga wani halin da zai yi kulli ya kama wani abu a cikin zuciyarsa game da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yana tausasawa mutane, baya so mutane su shiga cikin wani kunci game da shi, domin duk fushin da kai wa annabi ka zama kafiri. Saboda haka shi annabi ya fi kama tausayi ga kanka, ya fi ka ga kanka, yana maka tausayi. To waɗannan matansa wato da suka tayar mishi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon wani abu daban, su kuma suna kallon wani abu daban, su suna kallon abin da ya faru na duniya, shi kuma yana kallon makoma a can lahira. Shi yasa su suna abin nan, shi kuma yana neman gafara a gare su, shi yasa ya yi musu abin da za su yarda. Wato uwar ɗan shi Ibrahim alaihi salam, Mariya al-Qibtiyya عليها السلام كو رضي الله عنها دي تاريخ صاحبا النبي صلى الله عليه وسلم كما رسولا إعلى جني وتلعنا سيدنا حفصة باتانا النبي كما يناجد انت ماليا تازو قنسا تازو تاسا ميسو تالي سيتات هذا الفتنة أكن دي ذات ايتانا مغانا متاني سجي شمان زال الله صلى الله عليه وسلم أو دي زامو يدكي زن هرم تاتا ke kuma karki gaya wannan magana ga kowa da kowa shikenan. To sai ta ce to, amma daga baya sai ta je ta samu Aisha, sai ta ce masa kaza, domin lokacin da ta same su take ya manzon Allah, ni ne karama ko kuma ni ne mara daraja cikin dukkan mara gata cikin matanka duka a gidana, kuma a gidana, a ɗakina, a kan gadona, ya ta faɗi irin waɗannan maganganu. To ita ku halal ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sirriyarsa ne ba wani abu, amma duk da haka sai ya ce mata to shikenan, daga yau ba zan koma kusance ta ba, zan na rantse ba zan taɓa ta ba shikenan, amma kar ki gaya wa kowa, don ba san abin da Allah zai yi daga baya ba. Ita ku ina wannan ai babban guzuri ne. Ta samu sayyidatuna Aisha, sai ta ce mata ai gashi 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 abin da ya faru, kuma annabi ya haramta wannan wanda tana damun mun nan. To shine Allah Ubangiji sai ya ga annabi, ya zaka yi haka, ya zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka, ai wannan sirriya Allah ya halatta maka, don su sun yi magana a kan ba su yarda da ita ba, sai ka ce ka haramce ta har ka rantse ba daidai ba ne, wato ka yi kafara, wa kuma kafara kuma ka yi ta da irin babban nau'inta na cewa ka ‘yanta bawa, shi kenan ta koma a hirzininka, wa ta koma cikin hirzinka, ta zama dai kamar da wannan baiwarka ne, ba wani magana a kan wannan. To a cikin wannan sai wasu abubuwa sun haɗu, abinda ya gaya mata ɗin nan, ita ta gaya wa Aisha, shi kuwa yake mata karta gaya wa Aisha. To daga baya annabi Allah ya sanar da shi, ai Hafsa ba ta riƙi amana ba, ta riga ta gaya wa ƙawarta ita Aisha, saboda haka wato ka sani. Sai ya tambaye ta, ta ce to wannan ya gaya maka, tsakaninmu ne mu biyu ba wanda ya halarce mu, ta yaya ka gane? Ya ce mata ai nabbani al-alim al-khabir, manan ba aka haza, kala nabbani al-alim al-khabir, Allah shi ne masanin zahiri da baɗin ya sanar da ni. To wannan abun ya yi mata nauyi. To a taƙaice dai ƙissar, lokacin da ana Makka, maza Ƙurayshawa kalmarsu tana sama da kalmar matansu, ma'ana dai mazajen Makka sun mallaki matansu, na Madina kuwa suna da rauni, suna ƙarƙashin abin da matansu suke gaya musu. Da aka zo Madina, maza na Ƙurayshi ba su koyi rauni irin wannan daga Ansar ba, amma matan Muhajirin sun koyi wannan daga matan Ansar, sai ka ga mace tana ta jayayye da mijinta. Akan wannan ne wata rana Allah ya sa manzonsa ya saki Sittina Hafsa, sai aka je aka gaya sayyidina Umar ibn al-Khattab, wato ya fusata, ce Hafsa ta halaka. Ya zo ya ce mata yanzu dalili kuma matan shi sai matan sayyidina Umar tana masa jaya, ya ce a wani ne sabon salo ne kin ɗauka,
ina magana kina magana ya daga murya kina daga murya fiye da ni me ya faru ne tace a ya Umar kai kafi annabi ne annabi matan shi suna yin shi haka yace haka ne sai zuciyarsa ya tuna yarsa yace Hafsa ta halaka sai zo gunta yace kai ma kina yin wannan kuna daga murya kan annabi wanda duk wanda yayi wannan ya rasa lahira kuma ya fada a cikin fushin Allah ba ku ajin tsoron abinda Allah zai muku ne to ya shiga wurin annabi kuma ya samu annabi ya nuna masa ba komai to amma daga baya sai ya sake ta ya zo ya yi mata abin nan sai Allah ya saukar Jibril ya ce masa ai ita wannan Hafsa wanda ka sake ta matarka ne a aljanna ma kuma a duniya ma ita matarka ne saboda haka dawo da ita ya dawo da ita to wannan kissa kuma daga baya ta faru tsakanin Hafsa da ita sayyidatuna Aisha ko da shike an sa maganar wato warin karon abin nan warin karon Talh din nan da aka fada game da annabi a tsakanin Zainab bintu Jahash da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha yana zuwa gunta duk lokacin da yazo tana da zuma sai ta jara ta bashe sha sai Aisha da Hafsa suka yi shawara sun ce kai Zainab nan fa ta wuce gona da iri bari mu duba me za a yi mata in annabi ya zo miki ki ce masa kai ina jin walin abin nan maghafir a bakinka ka ci wani abu yana da wari ya so ya Hafsa ta ga mu ya jo yan Aisha ta ga mu to don duk ba komai ba don su hana shi shiga gidan Zainab to wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu to shi ma ya bari to shine Allah ubangiji da ga abun yayi yawa ya saukar da wannan sura a gare shi ayyuhan nabiyyu ya kai annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lima tuharrimu ma ahallallahu lak me yasa kana haramta abinda Allah ya halatta maka tabtaghi mardata azwajik don ka samu yardar matanka menene kar kai haka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurun Allah mai gafara ne mai jinkai ya gafarta maka wannan amma koma abinda ka haramta din nan ka halatta Allah bai haramta maka wadannan abubuwa ba kuma shi halal idan mutum ya rantsa kan ya haramta shi ma ai bai zama haram ba sai dai yayi kafara saboda haka in kana so ka zama abun koyi ga al'ummar ka sai kai kafara na itiq amma kai an gafarta maka ba komai akan ka sai dai kai shi saboda abika to shine qad farada Allahu lakum tahillata ayman Allah ya faralta kanku ku wannan umma ku halatta wato rantsan da kuna yi ta hanyar yin kafara wa huwa al-alimul hakim Allah shine masani mai hikma kowane hukunci yana da lokacin sa idan tunda abun ya taso daga gare ka to daidai ne to wa iza sarra an-nabi wa katuna lokacin da annabi ya fadi wannan asiri wa iza sarra an-nabi ila ba'd azwaji haditha katuna yayin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya boye wani labari na asiri ya fadi wani asiri ga wata daya daga cikin matan shi ita ce Hafsa falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd da Allah ya sanar da shi cewa Hafsa nan fa bata kiyaye alƙawarin da ta dau maka ba sai ya tambaye ta kuma ya bayyana mata wani daga cikin ya nuna mata da ya gane abin da ta yi sai ta koma ta tambaye shi tace menene falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha wa ya ga maka wannan ya manzon Allah قال نبأني العليم الخبير متى يا سندني مسنين كومي دا كومي مسنين ابن يبوي دا ابن يبيانا الله شيني مسنين كومي دا كومي شي يا سندني إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما إذن كنتوبا to lalle zukatanku sun nutsu sun karkata wajen Allah tabaraka ta'ala in dai kun tuba daga wannan abin da kuka faɗa ko abin da kun ɗauka kullum kuna yi din nan lalle in kun bari to lalle kun tuba nasuha tubar gaskiya in kuma ba ku bari ba to Allah zai yi hukuncinsa
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين. إن كما كنت مكجونا كن هذا باكي أكنسا تو أي الله شيني تاريد شي الله شيني مهل التنشي مجب انت الله مرنشي دا ملائكة جبريل دا صالح المؤمنين كذا كيد ماتا شأن ماتا wato Allah da mala'ikunsa da kuma salihan mu'minai da mala'iku gaba daya an tsaya sun tsaya gefe Aisha da Hafsa kuma suna gefe to ya nuna musu dai inda kun ci gaba da wannan to kusan Allah zai bashi nasara kuma Allah yana tare da shi in fa inna Allah maulahu Allah yana tare da shi ne majibincin lamarin shi Jibril yana tare da shi mu'minai suna tare da shi dukkan mala'iku ma daga ba mataimaka ne gare shi me za ku iya yi ba abin da za ku iya yi asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan khayran minkun asa rabbuhu asa daga Allah wajibi ne wato ubangijin sa mu tabbatar muku cewa ubangijin shi in tallaka kulla in ya sake ku gaba daya ai yana ya riga ya dau masa wato wa'adi da kuma alkawari akan zai kawo masa maimakon ku wasu mata wato sun fi ku alheri sun fi ku daraja sun fi ku matsayi a wurin Allah ga sifofin su مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا سو هذا وأننا سيفو في قداش هذا وأننا سن تالا دوك سيفو في المسلمين إن الله قام يبدل أزواجا خيرا يساكيكو masa da wasu mata sun fi ku alheri musulmai ne ba wai zai aurar masa kafirai bane musulmai ne wadanda sun fi ku ma daraja wurinsa mu'minai ne qanitai majiya tsoron Allah ne ta'ibatin masu tuba kullum abidatin masu ibada kullum sa'ihatin masu yin azumi da jihadi kullum tayyibatin akwara zai bashi budare da kuma wato manyan mata waɗanda sun girma a takaice dai wannan anje sayyidina Anas ibn Malik Anas ibn Malik cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da wata baiwa kaza kaza to Aisha da Hafsa sun hada baki akan ta kan wanda aka zo aka same shi shine Allah ya saukar da wannan sura akan wannan shine da kauli mai karfi a cikin wannan sura kwanda shike hikayar magafir ita mata tana nan a ciki a takaice dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kafara don mu bi shi akan wannan kafara amma tunda Allah ya ghafurur rahim ya gafarta masa wannan abin da laifi ransuwan da yayi din nan bismillah يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا كوكبتر دكاونا كل جماعة ركو وكيا يكنكو كيا جماعة ركو نارا وقودها الناس والهوات دكا أزابر وتاود أبين كنت شيني متاني هذا الدواسو عليها ملائكة غلاظ شداد أنسن يا ملائكو ما سكر في من يمن يا أكانتا سوني سكي كلا دا إتا لو كي وان دي چنچنتا سجيفاشي أجي كنتا أجي وانا أتن لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون لا يعصون الله باسا سابا الله كان
تشي ابن دي امور تيسو دشي ما لا يصن الله ما ويفعلون ما يمرون شنا ايكتا ابن دا الله ابنجي امور تيسو دشي تو وقاية تو او انفسكم كيا يكنكو دا كما اهمكو دا با اوتان دا اكا فتا انان ام تا ازا اي وقاية اتكين حديثي يازو سيدنا عبد الملك بن الربيع ابن صبرة عن ابيه عن جدي قال قال رسول الله صلى الله عليه ياتي ما زال الله ياتي مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ 7 سنين وأمرتي ياو ألمي إذا ياكي شكرا بك أتي مسكا يسلا كاركو برشي يبر سلولي دلو كتن متعين من ياسون شغا سلا شما يشغا تكين سبان يكويا فإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها إن ياكي شكرا قومك وا إذا أنتي مسكا يسلا بيسلا بأدوكيش يكون ونا to yaro ya kamata shi ma ya dau wannan wani alheri ne gare shi tunda iyayensa suna kiyaye shi don kar ya fada a cikin naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amaram wa yaf'aluna ma yu'marun to don ya tsira daga wannan uta ya kamata ya bi umurnin su daga shekara 7 ya fara sallah 10 kuwa abun ya lazimce ba za mu ce ya wajaba kamar na baligai bane amma dai ya lazimce shi tunda manzon Allah ya ce ayi mishi mari akan wannan so wani abu ne babba wa an gane abun da nake nuni aha ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadhiru al yawm ku kafirai kuwa ya ku wadanda kuka kafirta to karku nemi wato karku kawo hanzari a wancan rana an riga an ga muku kunki inma tujzauna ma kuntum ta'malun ba abinda za a yi muku za a saka muku ne kan abinda kuka aikata kowa za a bashi ko za a hukunta masa ko za a yi mishi hukunci daidai da abinda ya aikata yayi alheri zai samu alheri yayi sharri kuma zai samu sharri ya ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا يا كو ودنده kuka yi imani ya ku mu'minai wadanda kun yarda kun bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kun tsarkake zukatanku islam shine sadaukar da kai kun sadaukar da kawunan ku ga Allah imani shine yarda da wasu abubuwa da Allah ambata Allah da annabin sa da malaikun sa da littattafan sa da ranar karshe da kaddara da ranar karshe zuwa karshe dai da kuma ihsani cewa duk inda kake Allah na tare da kai in za ka yi ibada to kayi ta kamar kana kallon sa ko baka kallon sa to ka tabbatar ka sakan kance cewa shi yana kallon ka yana ganin ka tubu ila Allah taubatan kuwa Allah tuba sarkakakkiya na gaskiya asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabi يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير هكذا يا أيها الذين آمنوا ya ku mu'minai tubu ila Allah taubatan nasuha ku ya Allah tuba ku komar da zakatan ku da lamarin ku duk ga Allah ku tautata imanin ku da shi asa rabbukum min wana ubangijin ku an yukaffira ankum sayiatikum ya gafarta ya kankare muku zunuban da kuka yi ya yafe muku su ya gusar da su wato ya baku ladojin ne wayudkhilukum kuma ya sanya ayyatu yudkhilukum kuma ya sanya ku cikin aljanna wato wadda kuruminta suna ta gudana karkashinta a ranar da kowa zai santa rana mai tsanani ranar da Allah ubangiji baya kunyata annabin sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranan nan Allah ubangiji madaukakin baya kunyata annabi wallazina amanu wadanda sun yi imani tare da shi
wato sahabai kenan da kuma wadanda sun zo sun biyo bayan su nurun hasken su a wutar ranar yas'a baina aidihim yana ta tafiya gabanin su yana wuce gabanin su wa bi aymanin da kuma ta gefen daman su suna ce yaquluna rabbana ya ubangijinmu atmim lana nurana katika mana wato hasken nan namu kasamu aljanna muna tare da shi ba tare da canji ba waghfir lana kuma ka gafarta mana ya ubangiji idan mun yi kuskure ko mun yi wasu abubuwa innaka ala kulli shay'in qadir kana da iko dama wanda bai kai ba kana isar da shi wanda bai isa ba kana isar da shi wanda ya fadi kana tada shi kuma wanda bai kai can wato darajoji na sama in kaga dama sai ka yi shi kamar yadda dai mu'mini idan sun shiga aljanna sun zauna sai su tuna da ƴaƴansu to ya ubangiji abinda ka yi mini kam nagode amma fa ina da yara bana ganin su ina suke ita yaso aikin su bai kai naka ba saboda haka suna baya can an aje su a wani wuri sai ya ce ya ubangiji ina so ƴaƴana su kasance tare da ni to saboda shi sai Allah ya ce to a kawo masa ƴaƴansa ba su daraja irin dashi in zauna tare da shi to kaga wannan ba alherin da ya shi wannan shine atmi bil nuran wa filna innaka ala kulli shay'in qadir ya ايها النبي اجاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم يا زو cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan aya da muka karanta ibn abi rawad yace naji labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana cikin sahaban sai karanta wannan aya ya ayuha allazina amanu wa anfusakum ahlikum naran wa qudaha an-nas wal hijara izo da karshe wasu sahaban sa suna tare da shi kuma a cikin su akwai wani tsofa karfin shi aka da yace ya rasulullahi ya manzo Allah ya rasulullahi hijara jahannam ka hijarati ad-dunya shin duwatsun duwatsun jahannama kamar duwatsun mulai na duniya ya suke fa qala an-nabi sallallahu alaihi nafsi bi yadihi لصخرة من صخر جهنم اعظم من جبال الدنيا كلها ينكي قلمي دغ cikin duwatsun lahira tafi wato kauri da nauyi da zafi da komai nata de e kam wato tafi girma da ka hada dukkan duwatsun duniya tafi duk duwatsun duniya in an tara su wuri guda yanki qalamin nan yafi su komai da komai azaban shi ko yafi wannan shine annabi sallallahu ya bashi wannan amsa qala fa waqa shay'un naqshiyan al-sihun ya fadi ba lumfashi fa wada annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala fuadi sai annabi ya aje hannunsa akan zuciyarsa fa idha huwa hayyat ya iske shi yana da rai fa nadahu sai ya kira shi ya sheikh ya tsoho ya ce masa qul la ilaha illallah sai ya fadi ta tare da annabi la ilaha illallah sai yayi masa al-bushara yayi masa bushara da aljanna yace masa to kai ka zama daga aljanna wayannan duwatsun da ka ji su sharrin su ba zai same ka ba kuma wahalan su ba za ta same ka ba ya ayyuhan nabi ujahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim ya ayyuhan nabi ujahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim yaqi wato kafirai kuma munafikai kai musu jihadi irin nasu ka daure musu fuska ka kakkaura musu maganganu ka nisantar da su cikin majalisi kar ka yarda in sun kawo maka labari haka shine jihadin su jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim kuma ka daga muni akan su ka nuna musu da kaskanci cikin abubuwan da zaka yi da su wa ma'wahum jahannam wa bisal masir mazaunin su gobe a lahira kuwa cikin utan jahannama su munafikai da kafirai duka sai dai a duniya kafiri za a yake shi za a kashe shi munafikin za a bar shi cikin jama'a yana yin abubuwan sa har Allah ya tara masa lokacin laifukan sa tun daga farko zuwa ƙarshe ya jefa shi cikin utan jahannama gobe a lahira ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط وبنجي يا بوغا منا مو مسلمي مثالي واتو يا بوغا مكافري دا يا بوغا مثالي دغ cikin kafirai ضرب الله مثلا للذين كفروا
أتكن كتن يرسود مسلمين ده مؤامل رسود سو أن ذلك لا يجي عنهم شيئا وأنهم بازي وإذا ترمسوا ده كومي با سو منافقي تنت عايشي كان من كبتت ده كاونا وأنهم سلا ده كلهم أنا هي بزاوي با وأنهم واتو أزمين ده أكي ده وحالانسا بزاوي با با كومي أكمو تو سنونا kewa da sun sun kuma sun ce ai mun kubuce musu wato ya buga wa kafirai a cikin kafirai ya buga wa musulmi misali to danya da mu'minai ba tare da dauka kudurin su da kuma aikin su ba ba amfani saboda haka lalle kana bin wani kudwa kamar dai kana bin annabi ko kana bin wani sahabi ko kana bin wani malami ko kuma wani wali to ka tautata aqidarka kabishi fi sabilillahi ba wai kabi kamar yadda haduwa da mutum kurum ba zai wadatar ba sai dai an samu inyancin aqida to wannan idan an samu zai amfana shine ya buga da misalin matan Nuhu ai tana daga cikin al'ummar sa kuma tana tare da shi ma a gida daya wa mar'atu Lut tare da kuma ita matar Lut ai tana da cikin al'ummar sa kuma tare da shi gida daya kanata tahta abdaini min ibadina salihain sun kasance mata ne na bayin mu guda biyu wato bayin Allah guda biyu annabiyai ne manzanni ne suna da daraja a wurin Allah su waɗannan suna tare da su amma shin wannan tarayyar su da su ta amfane su a'a bata amfane su ba saboda ka dole idan ka bi annabi ko ka bi wani dai mai daraja ko ka bi ilimi to ka bi abun bisa gaskiya don tudanya ba tare da imani ba bata amfana falam yughni anhum min Allah shay'a wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin gobe Allah ya sa ce musu ku shiga wuta tare da ƴan wuta lokacin da sun mutu ma a kaburan su sai aka bude musu wannan wundunan da ake budewa na utan jahannama din an ce musu kuma ku shaka ku dandana kamar sauran ƴan uwanku ƴan uta wa daraballahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna id qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين تو wannan wato an wannan ayan da muka karanta dai ta nuna maiya da salihi za ta yi amfani maiya da mutumin kirki za ta alherin ta zai shafe ka maiya da kafiri kuma shi ma abun sharri zai sharrin shi zai shafe ka kamar yadda dai ya zo a wani ne wasu malamai sun yi istidlali wanda ya ci tare da wani maghfurin lahu za a gafarta mutumin da ya ci abinci tare da wanda Allah ya gafarta za a gafarta a'a wannan hadisi ba sahihi bane saboda haka in ka ci tare da shi kuma zuciyarka yana imani da irin abin da yana imani da shi kana aiki irin nasa to lalle za ka shiga aljanna amma don kana ci wasu abubuwan ka kace abinci tare da su to iyakar amfanin ka abincin da ka ci ne ba abin da za ka samu haka dai ya ci gaba a ubangiji da bayani wa daraballahu masalan lillazina amanu Allah ya ci misali daga cikin mu'minai ga mu'minai ga al'umma su amfana don al'umma su amfana da shi imra'atu fir'auna fir'auna tana tare da fir'auna a gidan shi amma imani da Allah take yi shi kuma fir'auna gashi nan kun san matsayin shi iz qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna yayin da ta roki Allah ya gina mata wato gida a cikin aljanna da sunanta nata ba ta hanyar fir'auna bane ba ta hanyar miji bane yawanci mace tana neman abu ta hanyar mijinta to amma ita ta nema a wurin Allah ne ya gina mata daki ko kuma gida a cikin aljanna ba daki ba gida mai dakuna a cikin aljanna wa najjini min fir'auna wa amali kuma ka kubutar da ni daga fir'auna da ayyukansa abinda yake yi na shirka da da'awar uluhiyya wa najjini min alqawmi adh-dhalimin kuma ka kubutar da ni ya ubangiji ga da sharrin da zai shafi azzaliman waɗanda sun bi shi wato kada ka hada ni da shi bayan duniya a lahira kar mu hadu wa maryam ibnata imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina haka nan kuma Allah ubangiji yana ce ya cire bana wani misali daga mu'minai ga mu'minai ga al'umma kuma misalin maryam ibnat imrana
التي أحسن الوند تاكيا يكنت تاي كامون كي قبادا فنفخنا فيه من روح الوند تاي كامون كي تاسل يكنت تاكيا يكنت دقفاد واجهين الفحشا دو كسن تيورتك كياواني كما تنادى قلوتيا كما تاتاشين تاريا نجاهليا إلنا تنزامن روماوا سنة ملكي تاتاشا كوانا المجتمع نجاهليا مددك ألا كيايتا فأحسن فرجها فنفخنا فيه من روحنا لوكا تندى ألا يا إسد إتا تابلغا لوكا تندى ألا يسو يباتا دا تسيا أمرت ملائكة يا بوسى متى واتو روحي سيدنا عيسى عليه السلام كما زمت لا تاهي في شيء أحسن فرجة فنفقنا في من روح وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين وصدقت بكلمات ربها كما تاير دد كلمومي وبنجج تدك كما تاير دد للتافنسا وكانت من القانتين تاكسن شيء دقا تكين قانتين محسوس ورون الله ودن الله ورون يجي أباسو واتو سكوني تاريد الله وكما تبتي تاريد الله واتو القنود ديشيني واتو عظمة السبوت والخشوع يا بات تاكسا جاء دنيا با عند كيتا سوران الله ديون إبادة إمام أحمد أكون ونن مغانا ياتي حدثنا يونس حدثنا داود بن أبي الفرات عن علياء عن عكرم عن ابن عباس قال ياتي خط رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأرض أربع خطوط يا زانا قصى الزاني قدافلوا قال تدرون ما هذا كن سنمي ونن قالوا الله ورسوله أعلم سنك ما سبب مساني بها ما زال الله الله ده من زال سيني سن في سني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل نساء أهل الجنة ما في تماتانا الجنة خديجة بنت خويلد ده فاطمة بنت محمد ده مريم ابنة عمران وآسيا ابنة مزاحم امرأة فرؤاد أنه قدافدو سوني ما في في تماتا أول ألا وبي ألاحرة واتو إتا واتو خديجة وماتا النبي صلى الله عليه وسلم كنا ده فاطمة إرتا ده كما واتو آلنا مريم والنبي إيسى ده كما إتا آسيا بنت مزاحم ما تر فرعون دوكان سو دي الله دوكا كاسو يا باسو درجه saboda wannan imani suka cautata shi to wannan na tambayan hukuncin bil liman ta makarfon zai halatta zai halatta wato hukuncin bil liman a masallaci kai kuma kana gida kusa da masallaci to in gidan yana kusa da masallaci kana iya billi man kai sallah gidanka yana gaba da shi ko yana baya da shi duk ba hana ba amma fa sai da larura ka zo ka iske masallaci ya cika zaka tsaya inda ka samu a gaba ne ko a baya wasu sun dauka a sai dai bayan liman in kana gaban liman sallan ka bata inganta ba to wannan su suka kawo daga kawunan su wato babu bashi da dalili a cikin shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kuma yanda ya tambaya babu bambanci tsakanin gidajen da suna kusa da masallaci ga gabansa wato jihar kibla da waɗanda suke baya dukan su ɗaya ne to wannan fa in akwai dalili mufi na ba wai a halatta mutane wannan sai su zauna gidajen su su daina zuwa masallaci a wannan ba mu faɗa ba to wannan yana cewa ko mai sallah kasar zai iya bin me sallah na mazaunin gida in yayi hudu ya jira matafi ya zauna jira shi ko ya matafi idan ya bi liman zai yi yanda liman yake yi kuma zai bar kasaru ya cika sallah amma ba zai zauna ya jira har liman ya gama ya zo su hadu kuma su cika tare wannan mutane suna yi na san musamman Hanabila to amma ba dole bane da ka'ida dai namu shine dai zamu yi abun nan zamu bi liman kuma mu cika ma'ana dai shine karhancin da aka fada din nan saboda ka matafi ya bar sunnar sa ya shiga wata sunna daban to wannan ma na tambayan ko me
wanda yake sallan jana'iza yake bin liman me zai karanta bayan kowane takbira? To kowane takbiri dai bayan sa dai zai karanta addu'o'in da aka shirya, suna nan a cikin risala a karanta su a duba su. To amma wasu malamai sun ce yana iya karanta Fatiha sannan ya dura kansu addu'o'in da ake yi. Maliko ya karhanta wannan, yake ba za a karanta Alkur'ani ba akan jana'iza. Wannan ba yana nufin cewa ba za a karanta Alkur'ani akan abin nan ba, a'a. Ai ya zo cikin wani hadisi wanda yake ya shahara kwarai kuma an karbe shi, da yawa cikin limami sun karbe shi, karanta akan matattunku suratu Yasin. Wannan ana karanta ta a gida ko kuma akan kabarin mutum, ana iya karanta ta, kuma za ta amfana. To wannan ma ana cewa mai karantun Qur'ani in ana kiran sallah zai dakatar ne koko zai bi yanda ladan ke kiran sallah shi ma ya maimaita? Ya so ya samu sunna, in ya ci gaba da karatunsa ma babu laifi a kansa. Amma yana so ya yi ribar kasuwanci gaba ɗaya tara lada, yana iya tsayi da karatun ya bi liman ya mai kiran sallah ya faɗi shi ya faɗa. In ya gama kuma sai ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wa tamma zuwa ƙarshe, sannan ya koma karatun Qur'ani sa, shi ma babu laifi a kansa. Masha Allah. Tambaya na ƙarshe, mai tambaya na cewa ko lokacin da ake tayya motsa yatsa shi ya fi koko da ya ringa ya tsaye da shi haka? Dai ya zo cikin sunna, dai ana harraka shi, ba wai a da kawai shi ga Hanafiya suna hana. Shekarun ba wani ya je Afghanistan ya shiga masallaci sai yana tahiyya na kaɗa yatsa. Wani kusa da shi ya cire gasa ya yanke masa ya tsarsa. Wannan ba abin nan ba tatsuniya ba ne, hakika ne ya faru, har aka shiga kotu an yi abubuwa kansa, ya shahara sosai matsalar. Kuma Allah ya kaddara wani mutumin Najeriya ma yana cikin masallacin ya gani shi ma ya ba mu labari. To wannan ai masifa ne, amma dai duka daidai ne, in ka miƙa haka ma kana nuna tauhidi. In ka mai da haka kuma ka mai da yatsarka kulki kana dukan shaidan, wato kana dukan shaidan da shi, duk daidai ne, ba wani abu a ciki. In ka tsaya kan tauhidi ma baka yi laifi ba, amma dai mu malikiya muna kaɗa da hankali muna kaɗawa, amma wasu mutane suna haka, to wannan ba daidai ba ne. Allah ya taimaka, insha Allah. Bismillah. Yeah.